shekaran da na tashi zuwa Najeriya mu dan kewaya ya daga Ibadan ne na tashi muka je Kaduna daga Kaduna yake albarkan Sheikh Ibrahim sun sani matukan sani muna da zumunta ne ƙarhi to cikin almajirai na na Kaula dake nan Kano akwai ƙwararru ma'addata na ce ina son kurmin saukan alkur'ani kaza suka yi shi kafin nasu ya cika ni na cika nawa adadin ina son washe garin shi ne na jos daga jos ne sai ya dace shi mai gidan na ma ya te umara to amma albarkan shaudu inda muka sa kafa gida ne aka yi mana masaukin nan aka announce an ga wata da ni Jos aka hau idi muna komowa gida kenan ga lori dama mun sanar da Shehu Tahiru Bauchi kuma yana Allah Allah yana jira na shin kenan lori ya ɗauke mu ga munan baucin nan muna kawowa aka sallama mishi a gidan nashi jama'an da na tarar sun fi haka yawa sun ya dace akwai almajirai akwai taron sarakuna an zo a wannan shekara to abin da ya dame shi me ya kawo damuwa ga shi ɗan uwan namu Shehu Tahiru daga baucin an ce gumi Abubakar shi ya tabbatar da maguzawa sun ga wata ya aika radio station aka aika mashi baban namu sarkin musulmin Sokoto aka zartar ka san da dama in akwai abu tsakaninka da mutum da yawa baka farab ɗaya ka gane to abin da ya damu ransu kenan in an buɗe wanga tafsiri a buɗe wanga hadisi da sallamawa na yi min marabai rungume muka zauna yana koro abin da ke ciki da binciken da suke na ce shehu na ce in ya ku kaziban ya ce fa alaihi kazibu Ubanka wanda ya mata ciki ta haife ka mahaddaci haddansu kuma a cikin ƙasan nan nasu daban ne shi Shehu Tahiru Bauchi ne da wuke insha Allah malam cewa da ne in ya ku kaziman she ce fa alaihi kazi ba sai ta ce shi dole abu babu lafiya faɗa muku ba wannan shine shehi kan shi ya tattara mu shehu ba ba saboda shi muka ce kasuwan sama sai sun so eh ta cikin ba sai ki bi ka ga inda aka shi sa azumi ni ko ina da 27 shehu Ibrahim duk wanda zai zo ya ce wai shi ma ya da an ce ni na shawararwa kowa yi mun gode ba mu da mun yi gobe ba mu da mun yi gobe ba shi kuma ba a yin shi she gari kuma ba a yin shi she rana ko ba haka ba to idi kuma halwa yau ga waɗanda yake ba su hau arfa ba tun daga hudonwar rana har faɗuwansa gabas da yamma kudu da arewa mu ma mu taru mu yi sallah shi ne o idin nan muna yanke yankin tumaki muna abin zako
القرآن يودع منا فأنا أكون وذكر الله في أيام معدودات ومن تأجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى يا أبا الأئمة زمن مؤمنا رنقوما قوتا ذي الحجر نني مد الدنيا مكيليا إذا أيكنا مزونا منا رنشاد يا مزونا منا رنشادو تورا نني دا كتفي راما أبنجي مسيتي إن كذونا قانا رن جوما كي كتفي يا كربي حجرك أبو باب الله شيني واذكر الله في أيام معدودات فمن تأجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى شيسا من داتي مودك كن سني موي إيدنا توران دا مكالاسي في أغانا ما ونتا إيدنا ناند النبي يبا مشيكوانا أكو علا يبا مشيك ممتو عرفات مويش منقولي وأنا أقول لك أن أدوى البركة التي أوتها. لا إله إلا الله الله. لا إله إلا الله الله. لا إله إلا الله الله. Oh, my God.
ina da dan uwan mu Abubakar da yake kiro wanga kasida ya zama tarihi Allah ya saka maka amin mu kuma da Allah ya nufe mu da mu saurara mu amsa mu kuma ba da tukuici san jin dadin wannan waka Allah ya saka amin amin dangal Abubakar Allah ya kara mu amin dangal rama duniya da amin dangal sa yanzu za mu dakata mu huta dan yau rana ne na aiki mai yawa kuma ya gamu da azumi yanzu da mun la'asar dole mu yi hailala sai dole mu yi wazifa jama'a in muka daidaiti kusan faduwar rana mu fara hailala shi da rana su tahi mu yi maghrib to kafin lokacin dada sai buɗe baki babu hailalan nan da zai zo da wazifan shi mu ragewa mu ji ƙarfi mu samu mu kuma farkon zuwa na layi bara a gare ku na kuma magana na kuma tabbatar muku don me nan ga da kuke tsaye bai yiwuwa mu zo mu zazzauna haka bisa ban ƙasan ga ba mu share shi ba ko ko ba mu sa shimfiɗa ba akwai gwargwadon shimfiɗin da ke nan na ce aikin Allah mutum shi kaɗai bai yi shi ka shiga gaba masu daɗin kai su biyo ka mukai batun tabar ma na ce mutum ɗaya ɗaya dubu sun iya su haɗa su sai tabar ma guda ɗaya tallafi don ya manin su ƙada zarafi mutum dubu dubu kuma a iya kowane mutum ɗaya ya kawo tabar ma dubu ko ne fiske na min sa'ati kuma da ma ta yassara to sai na ce abin da ya fi wannan ne shine loudspeaker da muka kai kan batun loudspeaker na ga abin zai jinke ya kawo damuwa sai na kawo guda biyu muka kafa ɗayan kun himmantu kun rake ni falilar amu loudspeaker ku wannan tabbatarwa a samu mutum ɗaya da zai iya ya sai shi complete ko ta mace ɗaya ɗaya kuna da yawa kuma ko ba ku da shi in dai kun yarda da addu'a na kun yi shi to da na kafan na kyale ku gashi jiya muna wayewa gari da sasu dai gwanintan allansa da iyawa sai ya kona loudspeaker guda hudu duka gaba kun ga an sauke su ga amplifier guda biyu suna tambaye she ni da alhaji kuma hankalinmu ya shagala ba mu tuna hei je ka hayo wani saboda kafin su kare nan mu saki ne me yasa ni da Allah ya kona sun sai na ce kuke da daɗin kai shi in mutum ɗaya ɗaya za ku gamu ku dubu ne ku sai guda complete in mazaje ne mahimmata kowane mutum guda ya sai guda complete batun ku ne kuma zai muku addu'a ko kun ga mamakin addu'a na tuna muku ana yawan tambaya batun yayi mun buga yayin na zai kuma ya fi na da kyau sannan mun ƙara suna na larabancin don da can shehu ahmad tijani shehu ibrahim al-kawarihiyu da nina wan turanci ne zalla kama wanga shekaran sai aka kawa ta fototin sa'an nan aka kawa ta rubutun da larabanci tukunna aka yi ƙarƙashin shi na turanci to wannan ina tuna muku irin shirye-shiryen da za ku yi in Allah ya yarda randa kuka zo kuka tambaya nawa ne kowane turmi wanda Allah ya sauwake muku shi za a yi Allah ya yi mana saboda shi muku azbale watan azumin ga jima'an ga mai mustajaba to kafin sabon jima'a an ga sifika nan har yi mana yawa saboda akwai wazifa akwai hailala sai mu dakata kuma da albarkan annabi wanga jima'a ya ƙare sabon jima'a sai mu ɗora ko da kullum kun iya ku zo wazifa ne kullum a yi majalisi balle
ga uwa ba gudu dake fuskantar mu muna roƙon Allah mu yi haji mu yi umra mu ziyarci annabi kuma mu yi tawassuli albarkacinsu duk inda ake mauludi Allah ya yi mana kuma ina gaya muku da ina nan ma Allah sa a yi yafi yanda ake yi kuma fata na ran da ba ni ma to ku yi yanda ya fi wanda na ba ni Allah ya sa Allah ya yi ka Allah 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 la ilaha illallah Allah la ilaha illallah
daɗe muna ya sai muka ga akin yana ci mu kuma hakuri mu abin da kuka ji na faɗi kan stage albarkan zaman wazifa ya hailalan da muka samu injiyari shi ya samu ma haka da ba a zaman lafiya mu muka taushe fitina mu muka makure la'anan nan amma sai muka ga kowane shugaban kasa bai san nima da ke karba kuma yankunku ya fita ku da kuka sani yau magana ga saboda ku na yi ba saboda wani ba 29 July 1993 ina tsofana aka shuta ɗana guda ya mutu abin ban mamaki ni abu ya zuwa ido na ƙashe magan ɗaiɗin gidan kuma police sun tarar da ni don ku ɗakin da suka je duka amma bayan shahadiyo kuma ba a ce min wani abu ba ni kuma ina duba ƴan uwa da ya kafa na tare da su kabu bita su ya dawo bayan ga shekaru kuma da muka shiga sai mu ji za a yi maulidi wai wasu sun je sun bribe wani sai balle ma har wanda in ka ji sunan shi bai kamata a tada rigima me aka yi gwamnati balle police ma saboda kune matsalar da special wallahi kusa ke shawara ne in dai ba ku sanar da gwamnati matsayi na billahi da lila ila ila ba a zaman lafiya me muke so dan sallan ga ya dame mu mu zauna kuma mu roƙi Allah Allah ya taushe duk fitinan da ke gudana a duniya kun taɓa jin shiga nan ga kada kullum muna faman roƙon Allah a zauna lafiya in an zauna lafiya an samu fawa sai an a juya mini waye ne makami a ce da ni za a yi yari to kun gogyara kun faɗi dukkan al'umman rana kun cece su ban bukatun komi wajen wani ba sallan nan da muke yi da zikirin nan wallahi tallashi ya dame ni kun wani zai mana sanin kai da shi shi ciki na tare hankali shi ko maganan ya fita daga gare ku ne ku da kuke tune gaba in kun waye ma gwamnati kai kowane aiki akwai ministan da ke aiki mun ba su kuniya tun wajen 45 shi ya sa yanzu ba mu iya turanci ba ku iya su understand matsayin mu kamar kuma gane muna da freedom of worship muna da freedom movement cikin halin rayuwarmu in dai ba wani kaci ba in za mu yi wazifa a ce an ba police kuɗi su so su ta da hankalin in za mu yi mauludu a ce an ba police kuɗi su zo su hana mu abin da ya faru ko kure ko ko ba kan idonku ba ne kun read graph ku kun gani to magana na tsakani na in kuna son gane ya zauna lafiya ku bari